Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Shin wai irin yadda gurbatattun 'yan siyasar mu kullum suke shirye-shirye da tanadi da neman dabarun yadda za su yi su ga sun ci gaba da makalewa akan madafin ikon mu muna irin wannan shirye-shiryen da wannan tanade-tanaden na yadda za mu ga mu kuma mun yaƙi wannan shirin nasu, watakila mun yi ƙoƙari mun kawar da su, mun kawo waɗanda muke ganin za su iya sama mana canji a tsarin tafi da mulkin mu. To gaskiya amsar ina ganin kamar a'a, ba ma yin irin wannan tsare-tsaren, ba ma kuma duban me suke shiryawa, ballantana mu yi tunanin ya za mu yi yaƙi wannan abin. Abu ne wanda yake a fili ƙarara, watakila mafiya yawan yanzu waɗanda suke akan mulkinmu, musamman waɗanda suka tabbatar da cewa ba su yi wa al'umma wani abu na ku zo mu gani wanda al'umma za su sake fitowa su kaɗa musu ƙuri'a ba. Shirye-shirye da tanade-tanadensu shine su yi amfani da kuɗi wajen su ga sun ci zaɓe, wanda wannan shi ma yana ɗaya daga cikin sakaci da kurakurai da al'ummanmu take yi, wanda 'yan siyasa suke amfani da shi. In har su sun yi tunanin bari su yi amfani da kuɗi, kuma mun sani tun kafin lokacin zaben nan mun sani ga abin da za su yi don su yi nasara, amma mu muna zaune ba ma wani yunkuri na ya za mu ga mun yi ƙoƙarin mun daƙile wannan shirin nasu don mu ga mun kawar da su, wanda hakan tabbas ba ƙaramin aiki ba ne ba, babban aiki ne wanda yana buƙatar jajircewa, kuma lallai sai mun nuna da gaske muke. Ba abu ba ne wanda zai gagari al'umma, ba abin da ya fi ƙarfin al'umma in ta haɗa kanta, ba abin da ya fi ƙarfinmu idan har mun haɗa kanmu mun yarda cewa muna so mu kawo canji, za mu iya kawowa da kanmu. Ba wani ne zai zo ya kawo mana canji ba, amma fa sai mun yi da gaske, sai mun haɗa kanmu, sai mun kawar da munafurci a cikin zukatanmu na cewa kawai kanmu muke so. Mafi yawan lokaci abin da yake hana mu yin irin waɗannan abubuwan shine san kai na ni ina ƙaruwa da mai mulki kaza, ko da ya cancanta ko bai cancanta ba zan tsaya tsayin daka in ga ya ci gaba da kasancewa akan kujerar da yake kai, ko ina tare da jam'iyya kaza, ina ƙaruwa da jam'iyyar nan, saboda haka ko da tana yin abin da ya kamata ko ba ta yi, sai na tsaya kai da fata na ga wannan jam'iyyar ta ci gaba da kasancewa akan madafin iko, wanda wannan ƙararren munafurci ne, rashin son ci gaban al'umma ne. Abin da ya kamata a ce mun fi mai da hankali akai shine menene zai amfani al'umma gaba ɗaya, ba mu as individual ba. Abin da zai kawo ci gaban al'umma gaba ɗaya shine abin da ya kamata a ce mun fi mai da hankali akai, ba abu na ɗaiɗaikunmu ba.